inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba. Wallahi gidan ɗan kan da ba da to Allah dai ya yaye komai. Daman komai ya farko zai yi ƙarshe. Wallahi bursun ba daɗi wai na duniya kenan. A lahira kana da za a kwasumin karin da nakira. To Allah ya kare mu. Wallahi tallahi yanzu su wa'annan ma ba su mutane ne yan uwanka. Ina ga an ce nan ka je lahira to su sun karin da nakirin ɗaya a kafa ɗaya a kawai. Ga wallahi tallahi kuma an rantsi da ita akan ƙarya ba adadi. Sai dai mu ce Allah mun tuba. Ni ga baki ɗaya arziki na ma duk fito da su zan yi in siyo taliya. In siyo niƙaƙƙiyar gari in rarraba wa jama'a su taya ni da addu'a ai mun saukar Ƙur'ani baki. Abin da dai za mu ce sai dai mu ce Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Ga ana ta mutuwa. Wallahi mutuwa ake ta yi a garin nan. Sai dai Allah ya yafe mana kurakuranmu. Kaga waya ga baki ɗaya ta koma min yan mitsitsiya a hannun mutane wai ido ya daɗe bai ga sikirin ba. Kin saba rike biredi ɗan 500 ne. Biredi ɗan 500. Kin ga ba ma taf wanda ya faɗin biredi ɗan 500. To ke yanzu gashi nan dai kin fito dai amma kuma kiba kika daɗa. Kowa ya ganki sai ya ganki wata rangajejiya. Hankali kwance in gaya maka tuwo gabza ce ake ɗibar ta in gaya maka ayate ba ake kawo mana mutum koshi. Tebacce ta saki kika wannan kiba haka? Sunan wani gari. Kuma wallahi duk wanda ya sake ya min bidiyo in ban juyo na gani dai yana cinye mai mutunci. Kin cinye mai mutunci? Ai ba na san ni fa na daina TikTok. To ai mutunci da a cinye yake. Ni dai na daina TikTok wallahi na gaya ma kakkamin bidiyo. To shikenan ba damuwa tunda kin daina. In ka ɗan taɓa nan ɗanta wajen sarƙar nan ta ce mai gida mai haka to lada 100 in ka ɗan yi ƙasa lada 1000 idan ka ɗan taɓa nan ta ce mai gida mai haka wallahi lada 3000 balle kuma zalla kada ku ce na yi baba sunna ce ta annabi Muhammad kuma duk wanda yake da hikima ya aure sunna annabi kaji alhaji har da wuce ne bayan ka ganni a tsaye daga ka shigo kasuwa mai za ka je ka saye rannan kana sauri daga ce dare yayi ka manta mare garka na ganta na ajiye dama tun ɗazuyin ma nake ji ina ta tsaye yau zan ci daɗi na san za a siyan kilishi. Ki bar bina kina ki gun uzuri ya za ki sani gaba ki ja mini ruwa a gari. Tabbi bayan ka zo nan mun yi alkawari ka ce za ka kai ni gidan ka sai da na yi ayyidiri. Yalla boy ya akai ne wannan fata ya bari hankalin ya ɗan yi kaɗan ba ta cikin nazari. Shi ce